chewa al jana se muere bo. Why erude kama ganar panza. Ayo kawa na susu na chewa al jana se muere bo. Why ayo why sanar ta kema ganan kariya. Magri sama ba du kamu zamu jai sama ba. Balle baru mai ko masafi ko me dara buru. Magri sama ba du kamu zamu jai sama ba. Balle baru mai sanar. Aya batu sancerabo, batu sanceisa. Jo, abinda na shuka zani kipe watarana. Batu sancerabo, aya batu sanceisa. Abinda kishuka zani kipe watarana. Idan kaki katuba kana gani fa akwesa. Nanu wasi kaseni aljanna bana kaba. Idan kingi kituba kina gani fa zakisa. Heru wasi kituba do aljanna bana kiba. Babu zance rabo, babu zance isa. Abinda na shuka zai girbe watarana. Babu zance rabo, babu zance isa. Abinda na shuka zai girbe watarana. Naji wannan su suna cewa aljanna sai mai rabo. Why erude kama ganar banza. Ayo ga wannan su suna cewa aljanna sai mai rabo. Why ayo why sanar da kai maganan kariya. Safi kume dara buru Magri sama Badu kamu zamu jai sama ba Balle baru mai Sapsa Safi kume dara buru Aya babu zanche rabo Babu zanche isa Jo Abinda na shuka zani kipe watarana Babu zanche rabo Aya babu zanche isa Abinda ki shuka zani kipe watarana Masu bi mu hankali domin kirkice suna ko ina Zasu bada mu idan ba mu maida hankali ba Masu bi mu hankali domin kirkice suna ko ina Zasu bada mu idan ba mu maida hankali ba Babu zance rabo babu zance isa Abinda ka shuka zaka girbe wata rana Babu zance rabo babu zance isa Abinda ka shuka zaka girbe wata rana Naje wannan su suna cewa aljanna sai mai rabo Babu zance rabo, babu zance isa. Abinda ka shuka zaka girbe wata rana. Babu zance rabo, babu zance isa. Abinda ka shuka zaka girbe wata rana. Naji wannan su suna cewa aljanna sai mai rabo. Why erude kama ganar banza. Ga wannan su suna cewa aljanna sai mai rabo. Thank you.
ba sai dai mu so gun yesu madawami idan ka tene ma ce ma ko a gare su ko ga zai ce ma ka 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 ujini idan ka tene ma alheri a gare su malami zai ce ma ka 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 kudi idan akwai namuwa masu bi mu iya duwa ko ga ya wa yesu damuwar mu idan akwai namuwa masu bi mu iya duwa ko ga ya wa yesu damuwar mu tana da shekaran ta sai damuwar ka mutane ka ga yawa yesu to shine mai biya bukatar ko hana tuba ta dana da ta yi roko Allah ya ba ta da hana tuba ta dana da ta yi roko Allah ya ba ta da hannu yesu baya ga tartama ko ga yawa yesu damuwar mu